Assalamu alaikum masu sauraro. A takaitattun labaran namu ne za ku ji cewa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka ta sanarwa Majalisar Dokokin ƙasar shirinta na sayarwa Isra'ila makamai da suka kai na dala biliyan 8. Makaman, waɗanda dole sai Majalisar Dattawa da Wakilai sun amince a sayar da su, sun ƙunshi makamai masu linzami da bama-bamai da sauran nau'ikan harsashai. Matakin na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan kafin Joe Biden ya sauka daga muƙamin ƙasar. Amurka ta yi watsi da kiranye-kiranyen da ake yi mata na dakatar da baiwa Isra'ila goyon bayan sojoji sakamakon kashe fararen hula masu yawa a yaƙin Gaza. A watan Agustan shekarar da ta gabata ma, Amurka ta amince da sayarwa Isra'ila makaman yaƙi da suka ƙunshi jiragen yaƙi da sauran kayayyakin aiki na kusan dala biliyan 20. Ku kasance da mu da misalin ƙarfe 7:30 agogon Najeriya domin jin cikakkun labaran duniyan. Tashar Kunnen Kanawa ta ku ce.